Mai ji, kai ba wani mai ji ma yau gulde yau a tsayen ka zan kira ka. Maganar da kake wai ka zo ka tsina an jefe ka an ji ma rauni to ka nuna wa raunin da aka yi maka. Ka zo ka nuna wa ciwon da aka ci ma. In ba a ji ma ciwo ba yanzu to gaba za mu yi ma gutsu a baki. Saboda mu ta duk ɗakin kara duk wanda ya ga wannan huskokin ya sani trending voice ne na aka haɗa. Sai mun gayyace ka zo kana ƙara kware mu kana hidin wai an ji ma ciwo amma wai in ba a ji ma ciwon ba mu za mu ji ma ciwon sa. Kai da yake baka da hankali wai ka zo ka ce wai mun ji ma ciwo cikin garin mu. Haba da ina yin ka amma wallahi yanzu na bayyana ka shege sakaran banza dan dakiki wai ka zo ka ce wai ka bulle ka fita mana ka zama wise next time kaga wannan abun wallahi ban samu duci in ba shi zan baje ka da shi ba kai munafiki ne kuma yaki ka san me da aka gayyace shi uwarsa kana ji wanka ka gane da aka gayyace sa wata mace ta zo ta dauke mai hankali yake sai da ya gama wa wancin shi da shashi wai lokacin ya zo makarat ya komi suka mai ma ai laifin sa ne mutum ya dauko ka zo kana can kana watsuwa kana waye ka zo mai lokacin next time ka ce so kake amma abin da ya dace aka ci gudun uwarka next time za mu haɗe mun fita da kai kawai